Shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, Mustapha Khamenei, a karon farko ya yi jawabai bayan binne mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei, tare da cin alwashi na ɗaukan fansa a kan mutanen da suka kashe masa mahaifinsa ko ana ha maza ko ana ha mata. Game da barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi na cewa sama da makamai masu linzami kimanin 1000 suna nan locked and loaded, da zarar sun yi nasarar hallaka shi, to fa za a ci gaba da kai hari a ƙasar Iran da ma wasu dubunnai masu biyo baya. To mun binciko muku menene kuma dokar ƙasar Amurka ta ce idan aka hallaka shugaban da yake kan mulki na dokar ƙasar Amurka. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo a gurguje. Wato an yi jana'izar Ayatollah Ali Khamenei, babban ɗansa kuma wanda ya gaje shi a kujerarsa ta zama jagorar ƙasar Iran, wato Mustapha Khamenei, a karon farko ya yi jawabai bayan binne mahaifinsa, wanda a cikin wannan jawabai ba komai ba ne illa saƙo ga ƙasar Amurka, ƙasar Yahudu da ma duk mai hannu a kisan mahaifinsa, cewa fa lallai ilalla fa ko ana ha maza ko ana ha mata sai sun ɗauki fansa. Kuma yanzu ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ke gaban ƙasar Iran suna ɗaukan fansa yana ɗaya daga ciki, kamar yadda aka ga shugaban rundunar Iran Revolutionary Guard wato IRGC Ahmad Wahidi shi ma ya fito ya yi ƙarin bayani game da ba da tabbaci akan wannan ƙuduri nasu na cewa fa lallai za su ɗauki fansar a kisan Ayatollah Ali Khamenei akan waɗannan mutane ko ta wace hanya. Waɗannan kalamai sun tsorata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, musamman a lokacin jana'iza an ga yadda ake ta rubutu ana sai mun hallaka ka, sai mun yi kaza kaza, mutanen ƙasar kawai kira suke a aika shi lahira, wanda aka ga har lokacin da zai baro ma NATO summit sai da ya tsorata ya ƙi komawa a jirgin da ƙasar Qatar ta bashi kyauta, sai da aka je aka nemo mai tsohon jirgin wanda shugabannin ƙasar Amurka suke amfani da shi, wato Air Force One, sannan ya iya shiga ya koma a ƙasar Amurka, domin tun daga nan cikin shi ya ɗori ruwa yana jin cewa fa a kowane irin lokaci za a iya ɓatar da shi. Ya san me zai faru, da gaske za su iya nasara a kan shi, shi yasa tun yanzu ya fara ɗaukan matakai na fara ɓoye-ɓoye, haka zalika da barazanar cewa wai makamai sama da 1000 suna nan an shirya su za a harba su Iran idan aka kashe shi, ko kuma za a ci gaba da harba wasu dubannai suna kan hanya. Har a bidiyon da ya gabata ɗazu na kawo muku labari na wani assassination plot da aka shirya, wai an kama wasu mutane guda 8 waɗanda suka shirya za su hallaka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, JD Vance, shugaban Ministry of War Pete Hegseth, da dai wasu jigajigan muƙarrabai, kai har da Firayim Ministan ƙasar Yahudu, wanda a lokacin da aka yi wannan plotting na assassination ɗin, kun san za a yi taro ne na birthday ɗin shugaban ƙasar Amurka cika shekaru 80 da kuma cikar Amurka shekaru 250, wanda ai wannan taron dole Firayim Ministan ƙasar Yahudu zai halarci wannan taro. Wai aka shirya gabaki ɗaya a White House za a yi amfani da drones a tarwatsa arewacin White House. Idan aka yi wannan alamin ɗin, kun san za a tsorata a firgita a ce za a fitar da shugabanni daga cikin fadar White House a kai su safe house. To kawai wai sai a zo a dasa waɗannan mutane a hanyar exist da za a fitar da wannan shugabanni, sai amfani da makamai su hallaka waɗannan jagorori. Wannan fa ina faɗa muku abin da na gani a rubuce ana ba da labari kenan. Kuma wai a wannan taro fa shi Firayim Ministan ƙasar Yahudu ko ta ina ya samu intelligence bai je wannan taro ba, wanda aka ce ana zargin wai ko ƙasar Iran ce ta shirya waɗannan abubuwa. Ana ta faɗin abubuwa da dama akan cewa Iran tana shirya assassinating ɗin shugaban ƙasar Amurka, kamar yadda dai still na gaya muku, ai an yi attempting assassinating ɗin shi har sau 2 a lokacin yana kamfe, da kuma lokacin da aka je wannan hall ɗin wannan hotel ɗin aka je aka ƙara attempting ɗin kashe shi. Duka dai an zo an shirya labarin nan an ce wa Iran tana da hannu a cikin waɗannan abubuwa. Wasu suna ganin cewa yanzu fa waɗanda ba sa son ganin shugaban ƙasar Amurka a raye za su yi ta amfani da wannan damar su ga ko za su haƙarsu za ta cimma ruwa, to domin duk wani abu da ya faru da shi a yanzu ga waɗanda suke ikirarin za su kashe shi za a ce kawai su ne suke da hannu, ko da wani yanzu ne plotting ɗin assassinated ɗin shi ya ci banza, ba za ma a tsaya ana binciken shi ba balantana a kama shi, saboda already yanzu wani abu yana faruwa da Donald Trump, kai tsaye za a farmaki ƙasar Iran ne a ce ita ce take da alhakin kai masa hari. Wannan kenan, amma ana zargin fa ba lallai dole a ce wai ƙasar Iran ba ce kaɗai yanzu take da hannu ko take da buƙatar ta ga ta kawar da shi daga kan mulki. Wannan maganar kenan.
Sai batun da shi kanshi shugaban yake yi na cewa ai ya ba da umarni makamai an riga an shirya su za a baje ƙasar Iran gabaki ɗaya har ƙasa. To wannan wata garaɓasa ce kuma aka ba wa ƙasar Iran su kwantar da hankalinsu, ashe a dokar ƙasar Amurka wannan umarni da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake cewa ya bada bayan mutuwarsa a yi wannan aiki ba zai yiwu ba. Domin mahukunta an riga an je an yi bincike an gano a dokokin ƙasar Amurka babu wannan a cikin dokar. Da zarar ka mutu kawai sunanka gawa. Yanzu ba ka da hurumi ko iko na ba wani mutum mai rai umarni, domin da zarar shugaba ya mutu to umarni daga fadar shugaban ƙasa ta tsaya cak. Yanzu dole a jira a naɗa wani shugaba ya hau kan mulki, shi ne zai deciding wani irin mataki zai ɗauka akan abin da yake faruwa da ƙasar Amurka. Amma kai da ka mutu ka ce ka ba da umarni wai a kashe wasu bayan mutuwarka, ina labari. An ce daga ran da kana matsayin shugaban ƙasar Amurka ko resign ka rubuta, daga lokacin da ka rubuta takardar resign, to daga lokacin ba wani maganar ka ba wani umarni, magana ta ƙare balantana mutuwa. Saboda haka idan ma fa an kashe, misali an yi nasarar hallaka shi, to fa wannan fansa da za a ɗauka yanzu ya rage ga mahukuntan ƙasar Iran Amurka da kuma shugaban da ya hau mulki a daidai wannan lokaci. Saboda haka yanzu an kunyata shugaban ƙasar Amurka kenan Donald Trump, an sace mai gwiwa, yanzu an nuna mai ma cewa shi dokar ƙasar tashi ma ƙila bai santa ba, ko kuma ya santa kawai barazana yake yi, yana ɗan ba da tsoro, kada fa ku kuskura ku taɓa ni, in kuka taɓa ni ga abin da zai faru. Shi kuma lokacin da zai hallaka na wasu jagororin wata ƙasa bai yi tunani ba, kawai zuwa ya hallaka su, wato bai san shi ma za a iya biyowa ta kanshi ba. To yanzu cikin tsoro ne ya sa ya faɗi wannan magana cewa zai yi wannan aiki, an saita makamai 1000, sannan dubunnai za su biyo baya dukkan wani lungu da saƙo da wata area a ƙasar Iran a tabbatar an baje mai ita bayan yana kabari. Sai ga shi wannan rahoto ya fito a dokar ƙasar Amurka fa babu wannan a cikin doka. Malam Donald Trump, da zarar ka saita a lahira to fa hisabinka yana can. Maganar a ce za a maka wani abu daga ƙasarka ko kai ka ba da sojoji su ci gaba da aiki da umarninka, babu wannan. Ba sa gawa ba ta ba da umarni. Wannan shine abin da aka faɗi a dokance a hukumance, kuma wannan ya rage ga mahukunta ne na ƙasar Amurka su ɗauki mataki ko wani iri suka ga dama akan wanda suka kashe mai shugaba. Wannan kenan. Hallau dai game da lafawar yaƙi ko ci gaban yaƙi, abubuwa suna ƙasa suna dabo. A wani ɓangare Iran fa ta ci gaba da nuna cewa ita ma kamar yadda ƙasar Amurka ta yi kwanton ɓauna, ita ma fa kwanton ɓauna ta yi. Yaƙin za a fara ko kuma yaƙin za a ci gaba. Dalilin da ya sa na ce haka shi ne, ana ta yunƙuri a kan a ga cewa an saisaita lamura ƙanana-ƙanana. Idan suka daidaita a kai kan babban lamari, shi ne dakatar da su daga ƙera makaman nukiliya. Yanzu fa duk wai yarjejeniyar nan da ake yi tana rushewa, ake mugun ɗauki ba daɗi, ba fa a kai uwa uba dalilin yaƙin ba, shi ne ƙera makaman nukiliya. To jama'a ina kuma ga an kai wannan mataki, ina jin ban san irin tsallen baɗaken da za a rinƙa yi ba. Yaƙin nan ba nan kusa zai ƙare ba. Kuma Iran tana da wani lissafi, ita ma ƙasar Amurka tana da wani lissafi. Saboda ni a iya mamakin da nake yi, to wai yanzu wannan fa sharar fage ce, amma an kasa cimma matsaya, ɗauki ba daɗi ake ana harba makamai, ina kuma ga an je uwa uba. Kuma a uwa uban san zuciyar da Amurka ta zo da shi ban san ta ya za a yi nasara ba. A rainin hankalinsa har cewa suke a ƙarshe ba za a ba su dama su shiga da sojoji su shiga cikin ƙasar Iran su je su a haƙo tacaccen uranium ɗin ƙasar Iran a fita da shi a tafi da shi ƙasarsu. Wannan rainin hankali ni na san ma ba zai kai ga yiwuwa ba, tun da yanzu ga shi a cimma yarjejeniya ma a Strait of Hormuz abu ya gagara, ina kuma ga an kai wancan matakin. To maganan da ake yi yanzu akwai hotuna da zan sa muku ɗaya don ya zama shaida. Ƙasar Iran ta fara fortifying ɗin nuclear facilities ɗinta a faɗin ƙasar. Ta fara ɗaukan wani mataki na musu wani shield, na musu wata katangar da ko da yiwuwar yaƙi ya ɓarke an ƙara kawo farmaki da kowane irin bunker buster zai zama aikin banza, ba zai iya taɓa su ba. To mutumin da ake ƙoƙarin hana shi mallakar makamin nukiliya kuma yake wannan yunƙurin, kai anya ko lamarin nan akwai magana shi ma ya yarda zai dakata ko daga wannan ƙera makamin? Babu, wannan ba gaskiya ba ne. Jama'a wannan su ma fa ba gaskiya ba ne, ta gefensu fa ba su da shirin dakatar da wannan ci gaba da tace uranium. Domin da suna da wani motsi ba za a ga suna wannan ƙoƙarin ba. To maganar da nake muku yanzu haka, an yi amfani da tauraron ɗan adam an ɗauki cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Iran inda ake tace su, an ga suna nan suna aiki ba dare ba rana, ana ta fortifying, ana ta zuba kankara, ana zuba ƙasa, ana rurrufe inda ake ganin cewa kowane irin bunker buster Amurka za ta yi amfani da shi ta kai farmaki don ta lalata wannan nuclear facilities ɗin, ba za ta iya ba. To kun ga wannan ya nuna cewa maganar a ce wai yaƙi zai ƙare nan kusa, sai dai wani lissafin na Allah. Kun san hikimar Allah ba yadda ba ta kamawa.
amma dai a iya yadda nake ganin takun saƙar kowa da shirin kowa ba magana ake ta yaƙi zai ƙare ba, saboda wannan yunƙurin da ƙasar Iran ta fara yi yunƙuri ne na to fa in aka zo gaɓan ma uranium ɗin nan lokacin za a fara yaƙin. Wannan tabbataccen lamari ne da na gani kuma yanzu na bayyana muku gashi nan a hoto insha Allahu kamar yadda kuke gani. Wannan yake nuna cewa akwai lauje cikin naɗi. Game da ƙaryar da shugaban ƙasar Amurka ya na cewa Iran ce ta ce a yi haƙuri a dakata a dawo kan teburin sulhu shi ma ƙarya ne. Maganar cewa sun ƙwace Strait of Hormuz yanzu iko a hannunsu yake shi ma ƙarya ne. Yanzu maganar da ake wai shi a nashi labarin da yake aikawa idan Iran tana so a ci gaba da magana da ita yanzu ta fito ta yi announcement cewa yanzu Strait of Hormuz is fully open ga commercial oil tankers da jiragen kasuwanci kawai za su iya wucewa babu wani ƙalubale. Wai idan ta yi wannan maganar wai yanzu shi ma zai dawo teburin sulhu da su. Wanda ƙasar Iran ta ce ina ai dama ko a yarjejeniyar da aka yi na za a yi abubuwa a kwanaki 60 a wannan kwanaki 60 ɗin ai an ce ne duka wani hurumi ne na ƙasar Iran ita ce za ta ce ma jirgi ya zo ya wuce ta guri kaza bisa tsari kaza ya wuce duk da dai babu wani ƙalubale yanzu ba za a kai maka hari ba idan ka bi umarninta. Idan ko kaga an kai maka hari to magana ce ta ka saɓa umarnin ƙasar Iran. To su kuma a ƙasar Amurka a yanzu maganganunsu tufka da warwara ne. Mun ƙwace Strait of Hormuz mu muke da iko da shi mu muke ba jirage umarni suna wucewa amma kuma in wani abu ya taso sai ku zo ku ce kuna cewa wa Iran kuma ta buɗe Strait of Hormuz ta wuce. Ni na rasa gane wannan wani irin mutane ne. Maganar dai dawowa kan teburin sulhu har yanzu tana ƙasa tana dabo ba mu san me zai faru ba saboda wannan yakin tun kana iya predicting ɗin exactly abin da zai faru. Lamarin ya fara gagara ya kai ga wani mataki da sai dai ka jira kai kanka ga me zai faru. Domin ƙasar Amurka a ruɗe take an riga an yi bayani a duniya ba ta da strategy ba ta san me take so ta cimma ba ta san ina za ta nufa ba a wannan yaƙi kawai tana yaƙin ne ita kanta ba ta san a wane babi ma take ba saboda in ma ta kai harin ta dakata sai a dawo a ce kuma a yi sulhu sai a dawo a ce a buɗe Strait of Hormuz sai kuma a zo a ƙara yin yaƙi sai a zo a yi shirme kaza to wannan ai hauka ce babu wani abu takamaimai ƙwaya ɗaya mai na hikima da za a ce yanzu gashi shi muka sa a gaba shi muke ƙoƙari mu ga mun yi nasara a kan shi. Billahi lazi Allahu wannan prediction ɗin da aka yi dai na farko tun ƙasashen duniya da su kansu mahukuntan ƙasar Amurka sun dai haƙura ne kawai sun ba amma kai da ni da muke bin yaƙin nan mun sani takamaimai wai mai Amurka take so ne abu ya gagara sulhun a yi ya lalace gobe a yi wancan jibi a yi wancan to saboda haka mutanen sai dai mu ma mu jira mu ga meye mataki na gaba za su ɗauka. Jama'a kada na tsawaita zan dakata a nan ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.